mahaukaci wa zai ba addinin Christianity in ba jaki dabba ba wa zai rike babu ya ce shi. Assalamu alaikum wa rahmatul masihu barkatuhu. Girma da yabo su tabbata ga Ubangijinmu, makiyayinmu, mai taimakonmu, mai tsaronmu, Alpha and Omega, the King of King, wato masanin farko da ƙarshe. Allah na Ibrahim, Allah na Ishaku, Allah na Yakubu. Wannan tushe, ita tushe ne ta musamman har izuwa ga rai madawwami. Wannan tushen kuma ta fara kafuwa ne daga kan Annabi Ibrahim. Amma cikamakin wannan tushen, wato cikamakin alkawarin tushen ɗin shi ne Annabi Ishaq. Sa'annan kuma ci gaba da tafiyan tushen shi ne Annabi Yakub. Wannan tushen tana da asali. Wannan tushe ba ta da kwana-kwana da kuma gargada. Ba ta da wata gada, ba ta da gargada, ba ta da wata wato rashin asali. Amma idan ka juya zuwa ga ɗayan ɓangare ɗin, za ka zo ka samu tushen alkawari Annabi Ibrahim ne. Idan aka ɗauko Ismail aka saka shi a ciki, babu wani tushe, babu wani matsaya, babu. Saboda daga wancan wurin Annabi Ibrahim da aka lankwasa shi aka shiga wurin Ismail, sai aka tarar babu ne a ciki. To babu tushe. Tambaya na anan, suwa suke da asali? Waɗanda suke da Ibrahim, Ishaku da Yakubu, ko kuma waɗanda suke da Ibrahim da Ismail sai kawai kan Muhammad? Suwa suke da tushe? Kana bautan Balarabe, amma har kana da bakin magana akan waɗanda suke da tushe. Littafinmu mai tsarki ya ce ba, halinsu zai zama kamar na jakin jeji. Ka san halinsu waye? Ka je ka karanta littafi mai tsarki, ka duba littafin farawa, ka ji abin da Ubangiji ya faɗa. Ya ce halin Ismail zai zama, wato zuri'ansa zai zama kamar na jakin jeji, hannunsa na dama zai yi gaba da hannunsa na hagu. Yau kai ne kake zaune, ka tara almajirai kana kiran wasu jakuna. Bari ka ji cikamakin tushe, wato wanda aka mallaka wa iko a sama da kuma kasa baki ɗaya, Yesu Almasihu. Ya koyar da mu zaman lafiya. Idan ka ji an ce maka sabon alkawari, to ana nufin cikamakin asalin tushen ɗin shi ne Yesu Almasihu. So ɗan ƙaramin yaro, a duk lokacin da wani ya yi magana a game da kai, to ka ɗan fara koma baya ka kalla, shin akwai abin da kai ba daidai ba? Idan kana matsayinka na kiran kanka kai malami, to ka sani da cewa babu ƙabilanci, babu addinanci. Kuma a duk lokacin da kana matsayin mai fito ya yi magana a cikin al'umma, to wannan harshe naka kai hankali da ita.
littafin Yakubu ya koya mana game da harshe. Sa'annan ya yi magana game da menene game da zuciya. Saboda asalin mugunta daga cikin zuciya yake fitowa. Ita kuma wannan baka da wannan harshe mai rarrabe harafofi sai ta ayyanar da shi. So ka yi kuskure, matuƙar kuskure da ka haɗa jam'i. Ina son in kai wannan sakon kuma zuwa ga sauran wasu masu hali irin naka. Duk tam da za ku yi magana, kada ku dinga haɗa jam'i. Shi ya fara, ni kuma na ƙarasar. Ya kira mu cewa ba mu da tushe, ni na kawo masa asalin tushe. Daga kan Ismail babu wani annabi wanda ya fita a wancan zuriya. Saboda alkawarin da Allah ya musu alkawarin hakimai ne. Je ka karanta cikin littattafan masu littafi, ba cikin littafin larabawa ba, waɗanda suka zauna suka rubuta shi da larabcin masu larabci. Sa'an nan suka ce maka kai bahaushe da kai, kada ku yadda ku karanta shi da yarenku, ku karanta shi da yaren mu. Idan kuka yi karanta shi da yarenku, to mu kuma za mu saka ku a cikin wutan jahannama. Wannan hukuncin na larabawa ne, ba na Allah ba. So idan kana maganan tushe, wannan shi ne ake kira tushe. Allah na Ibrahim, Allah na Ishaku, Allah na Yakubu. Babu wani wannan tushen da wani zai inkari a kansa, babu shi. Kuma ba za ka jance maka Allah na Ibrahim, Allah na Ismail, Allah na Ishaku ba, no. Sai dai ka ji an ce maka Allah na Ibrahim, Allah na Yakub, Allah na Ishaku, Allah na Yakubu. So tushen kuma ita ce tushen kafuwar Christ. Amma saboda alherin Ubangiji na da yawa sai ya shafe ka, ya shafe ni. So ina kiranka zuwa ga samun ceto. Saboda almasihu bai koya mana mugunta ba. Shi yasa ya ce da ka mare ka wannan gefen sai ka juya wannan gefe. Ya ce wanda ya tsananta maka kai masa addu'a. Ya ce kun ji an faɗa ku so magabtanku ku so ɗan uwanku ki magabtanku, amma ni ina gaya muku, ko na ci ‘yan uwanku ku yi wa mu tsananta muku addu'a domin ku zama ‘ya'yan ubanku wanda yake cikin sama. Allah kenan. Hallelujah. Zan dakata nan saboda na kalli wani bidiyoyinka suna yawo. In Allah ya so da kowanne sai na yi raddi a kansa. Saboda ni asalina na tsaya ne domin gugurmaya, ba domin in ɓoye a bayan labule ba. Assalamu alaikum.